To, mutanen Arewa ba, kamata mu daina tunani kamar yara. Kamata mu dinga tunani kamar wayanda sun san cutan kansu. Bai kamata kowane abin da mun gani kawai muna raising alarm kamar wani abin nan bane. Zan yi magana kan abin da ya faru nan. Ni ban ga wani abin da ya kai a fara maganganu a kai ba. Because mu aje fact da cewa Ali Pantami ba Krista bane, bai san tsarurrukan cikin coci ba, bayan da za yi ma ya sani in ba wani ya gaya masa ba. Muna da ushers a wannan church wanda ko kai Krista mai cin jibi ne, idan zaka je wurin da ba authorizing naka ka je ba, usher zai ce maka ka dakata anan. Me amfanin ushers? In usher bai iya aikin shi ba, muna da reverend da sauransu, kowa yana da aikin shi. Su ne ya kamata su yi wayannan abubuwan. Ko ni yanzu na je Ekwa Church, ni ba dan Ekwa ba, maybe akwai inda an yi wurin zama saboda dattawan coci ne, su ne za su ce mini nan fa ba wurin zaman ka bane, ka je ka zauna a can gurin. Balle Pantamin da ma ba Krista ba. Ku aje wannan a gefe. Batun cire hula da sauransu duk wannan aikin osha ne. Mun fa ba a shiga masujadan mu da hula, saboda haka ka cire ka shiga. Kamar yanda yanzu ni Krista ne, yau idan wani abu zai kai ni cikin masallaci zan cire takalmi. Ba wai dan ni a church bana shiga da takalmi sai in je can in ce zan shiga da bana shiga da kafa da takalmi nake shiga coci ai. Ba zan ce kuma wai in nazo gurin su tsarin su ne zan bi. So na mu aje wannan magana a gefe. Kowane lokaci idan za a yi shugabanci, muna addu'a mu samu shugaban da kowa nashi ne. Muna addu'a mu samu shugaban da yana kokarin taimakawa dukkan bangaren, da yake shi shugaba ne a ƙarshen gwamnati, a ƙarshen demokradiyya, ba wai a ƙarshen musulmi ko a ƙarshen krista ba. So now idan mun fara ganin wayannan alama kuma saboda matsalan social media, sai mu zo kuma mu mayar da shi wani abu. Mu cire fact da bai cire hula ba ya hau altar da sauransu, wannan ku zuba shi a gefe, rashin sani ne. Kuma ko Allah ma ba zai hukunta mutum akan abin da bai sani ba. Now mutanen Gombe, mutumin ne yana neman gwamna ne a PDP. Ya zo ya yi jaje ne akan cocin da gobara ta kama. So wannan da abu ne wanda maimakon a duba abin alherin da ya faru a nan guri, ko kuma ko da a ce siyasansu ne yake nema, in kai dan siyasa dole ka saci zuciyar mutane tukunna, dole sai ka sa mutane su soka. Kuma ta inda zaka sa mutane su soka shine wannan babban daya daga cikin, musamman a arewa, shine ka balancing aikinka between religion. Karka sa wani religion sama da wani ko wani abu, kuma shine mutumin ne ya aikata nan gurin. Maimakon a yi maganan wannan abun, musulmai ma bai kwabce musu ba, sun fara zagin shi. Krista ma sun fara kawo maganan cewa ya hau altar yayi kaza. Me yasa arewa ba za mu